mamallakin numfashin da ke gaya mun Ahmad yana gaban kowa na yi godiya. Tsarkake mun ruhi da zuciya don tabbata cikin faɗin saboban gaba ɗaya. Kamar salati mai raya rayuwar rayayyin da za su rayu cikin wanka rayuwa. Ina ta roƙon ka bani hikima da fasaha don isar samun ilwara ɗaya. Ahmadu ka ƙara yardar ka ga ɗalibi ka sa har asabu masu koya mana jin kusantuwa. Ka ninka yardar ka ga ƴan uwa wurin Fatima masu ban abin al'ajabi a rayuwa. Hassan Hussein ka kuma ba su wata